To fa ana wata sai ga wata, yanzu shugaban 'yan bindiga ya juya, ya fara neman sulhu da gwamnati. Idan ba ku manta ba, su dai waɗannan 'yan bindiga lalle suna daga cikin manya-manyan 'yan bindigan da suka addabi yankin jihar Zamfara da Sokoto da kuma yankin Kaduna da Neja. Lalle wannan shugaban 'yan bindiga yana daga cikin waɗannan manya-manyan 'yan bindiga. To amma kuma kwanan nan saboda irin hare-haren da sojoji suke kai musu da 'yan banga da 'yan sanda, to dalilin da yasa wannan shugaban 'yan bindiga ya ga ana ta kashe su, ya ce to lalle shi ma yanzu yana son ya yi sulhu da gwamnati, inda ya nemi lambar wayan wani almajirin Sheikh Murtala Asada ya kira shi. Bayan sun fara tattaunawa, ya ce lalle yana son ya bashi lambar malam domin yana son ya yi magana da shi, tunda dai ya ga malam lalle mutum ne wanda yake fitowa ko da wani lokaci ya kira ga 'yan bindiga lalle su tuba su aje makamansu domin a zauna lafiya. Sannan kuma mutum ne shi ma wanda yake kira kan gwamnatin Sokoto da kuma gwamnatin ƙasa ga baki ɗaya lalle ta kuma ta kawo ƙarshen wayannan 'yan bindiga. To shi yasa lalle ya ce yana son zai bi ta hannun wannan babban malami domin ya tsaya tsakiya ya musu sulhu tsakanin shi da gwamnati. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga malami ya ce lalle zai iya tsayawa lalle a musu sulhu tsakanin shi da gwamnati, amma inda Sheikh Murtala Asada ya ce to shi fa baya son a ce an yi sulhu kuma daga baya su dawo su ci gaba da barna kamar yadda aka saba, inda shi shugaban 'yan bindiga ya ce lalle ana yin haka, tunda wani lokaci zaka ga an yi sulhu da 'yan bindigan nan a matsayin sun aje makamai, amma kuma daga baya sai a tsince su sun dawo sun ci gaba da barna. Inda shi wannan shugaban 'yan bindiga ce in Allah ya so yarda idan dai an yi wannan sulhu ya riga ya aje makamansa, to ya aje shi kenan har abada, ba zai taɓa dawowa ba ya zo ya ci gaba da wannan aikin barna. Sai dai kuma wani lokaci kun san ba cinya ba kafar baya, su kansu 'yan bindigan nan wani lokaci tsakaninsu ga Allah lallai sukan aje makamansu a matsayin sun tuba. To amma kuma wani lokaci jami'an tsaro idan sun kama su ko da sun riga sun tuba sun aje makamansu ne, kawai za su iya kama su ce lalle wannan ai mai laifi ne, domin dama misali kila an taɓa sanin ka aikata laifi a kwanakin baya ko shekarun baya, an kama ka an tsare ka daga baya kuma a karɓi belin ka, to ganin haka kuma daga baya 'yan sandan za su iya ganin ka kawai su cika hannu da kai su kai ka ofishin su tsare kuma su buƙaci lalle sai an ba su kuɗin beli. Kuma wannan abubuwan da 'yan sanda suke su kansu wani lokaci ya taka rawa wajen ja 'yan bindiga su ci gaba da abubuwan da suke yi kenan, domin ko da mutum ya tuba kuma ya riga ya ajiye makamansa, aka ce kuma yau an kama shi an mushi irin wannan, to a ƙarshe wannan tubar da zai iya tare ita kuma ya koma ya ci gaba da aikin barna. Domin yanzu ƙasar nan ha'incin da muke yi tsakaninmu ya mu, to lallai shi ke ƙara rura wannan wutar fitina da ake ciki. Yau kowa ƙoƙarin da yake kawai ya samu wata 'yar dama ya fake da wannan dama ya dinga cutar al'umma. Za ga yau idan mutum ɗan kasuwa ne ina yin harkar ta kasuwanci, to ba zai tsaya kan gaskiya ba. In awo yake sai ga Allah yake toye mudu ya cuci wanda ya zo sayan wannan kai a hannunsa. Idan kuma misali mutum mashin yake tukawa sai ga Allah yake idan ya dauki fasinja ba zai ƙara kare shi daidai inda ya kamata ya ƙara kare shi ba. Haka ma idan direban mota ne haka ne, to kowa yana amfani da damar sa ne domin ya cutar da ɗan uwansa. Amma abin da ya kamata a ce mutane yanzu sun yi shine kowa ya tsaya kan gaskiyarsa ya daina cutar ɗan uwansa. To idan aka yi haka lalle za a samu zaman lafiya 100%. Kuma su wannan 'yan bindiga abin da ke ba mutane mamaki wani lokaci idan suna kawo hari a misali a nan jihar Zamfara, idan aka yi sulhu da su wani lokaci suka aje makamansu kuma an suka zo su ci amana sai su bar wannan yanki na Zamfara, misali sai su koma kamar yankin Katsina kuma su ci gaba da gudanar da wannan barna. Su kuma yankin Katsina idan aka yi sulhu da su sai su dawo yankin Zamfara sai su ci gaba da wannan barna kamar yadda suka saba yi. Domin da dama su ma kansu wani lokaci bayan an sanu sai kaji an ce jami'an tsaro sun kama su a guri kaza, baccin kuma a wuri kaza ne suka aje makamansu kuma sun canza gari kuma sun zo sun ci gaba da wannan aikin barna, sannan kuma an zo an kama su, sannan kuma sai an kama mutum sai kaji ya zo ya fiki ya rasa cikakkiyar maganan da zai iya bayarwa. To shi yasa wasu da dama suke ganin cewa yin sulhu da 'yan bindigan nan gaskiya ba alheri ne ba, ya kamata a bar su kawai su ci gaba da aikin barnar su yadda suka saba. Domin dai na farko babu wani mutum wanda ya zo ya musu laifi, to mutumin da ba a yi mishi laifi ba to babu wani sulhu da ya kamata a nema da shi, tunda ya nuna yana da ƙarfi kuma ana ganin cewa lalle gwamnati ta riga ta fi ƙarfin kowa. To a bar su ci gaba da aikin barnar su kamar yadda suka saba. Idan mutum ya ne aje bindigar shi dan Allah kawai can ya je aje bindigar sa, ba sai gwamnati ta sani ba, shi Allah ya san domin shi yayi kuma Allah ne zai ba shi kariya. Idan ko kawai bai ne aje bindigar shi ba, to kawai je ci gaba da barnar sa. Radda ya shiga hannun jami'an tsaro ko kuma ya shiga hannun 'yan banga ko mutanen gari suka kama shi kashe, ta ga shi sai a kansa. Kawai ana ganin hakan shine yafi, inda wasu kuma suke ganin a'a a yi sulhun nan a
karɓi makamansu domin a zauna lafiya. Kawai wannan abun shine zai fi. To amma dai su 'yan bindiga duk dai yadda aka yi musu lalle ba za su samu zaman lafiya da su ba, domin dai sulhu da 'yan bindiga musamman a jihar Zamfara, gwamnan da ya sauka ya yi sulhu da 'yan bindigan da babu adadi, domin da dama an sha kawo mutane a kai su cikin daji a tsire su. Wannan gwamna a aljihun shi ke cire kuɗi domin ya biya kuɗin fansa ya karɓo wa'innan mutane domin da ya samu sulhu da 'yan bindigan nan. To amma sulhun bai yi ba, kuma hakan shi wannan gwamnan da ya hawa ya ɗauki alƙawarin cewar lalle duk wani inda ɗan bindiga yake a jihar Zamfara lalle zai yaƙe shi kuma zai kawo ƙarshen shi. To amma shi ma fa abun yanzu ya gagare shi, hakan kuma ya ƙiwa, domin yanzu hare-haren da suka dawo tsakanin nan a jihar Zamfara abun in ka ji lalle abun ya ƙazanta, domin ko a tsakanin nan akwai ƙauyukun da dama inda 'yan bindiga suka zo suka sassa musu harajin cewar sai sun biya miliyoyin kuɗi domin su ci gaba da zama a yankunan da suke. Idan kuma ba su biya wannan miliyoyin kuɗi ba lalle kuwa za su kawo hari kuma za su kashe su sannan sace jama'a su kai su daji. Hatta shi kan shugaban 'yan bindiga Bello Turji, wanda mu manta ba da kwanakin baya da an yi abu kaɗan zai faifan bidiyo ya fito ya bayyana ma duniya halin da yake ciki. To amma tsakanin tun da 'yan sojoji suka addabe shi da 'yan banga, to kwata-kwata yanzu ba a ji labarinsa, inda suka ce cewar lalle ya gudu ya ɓoye. Tun kwanakin baya suka yi mashi hannun hari, inda suka ce lalle an lalata dukiyarsa sannan kuma an lalata mashi makamai. Har yanzu dai bai fito ya wani ƙarin bayani ba, kuma lalle har yanzu babu garancin cewar ga inda Bello Turji yake zama. To amma dai har yanzu yana nan ya ta kai wannan hare-hare na ta'addanci da ya saba, domin a watannin baya kafin a shiga wannan sabuwar shekaran shi kanshi Bello Turji ya ɗauki alƙawarin cewar wasu 'yan uwan shi da aka kama da wasu komandojin shi cewar idan ba a sake su ba lalle ya ɗauki alƙawari wannan sabuwar shekara idan ta shiga lalle zai dinga kawo mummunan hare-hare wanda zai addaba wa mutane. Kuma da ya fara kawo wannan hare-hare a cikin kasuwanni na ƙauyukun jihar Zamfara. To amma kuma sojoji sai suka dina Bello Turji, to tun daga nan sai aka samu shiru. To amma kila shi wannan shugaban 'yan bindigan tun da ya ce kila zai tuba, kila watakila idan shi wannan malamin addini ya shiga tsakiya kila a samu ya tuba da gaske ya daina wannan harka ta ta'addanci. Kila kuma a'a wata yaudara ne suke so shirya, domin dai dama sai riga sun saba. Domin ko a jihar Borno a cikin wannan mulkin da ake na gwamnan na jihar Borno yanzu, shi ma akwai 'yan Boko Haramun waɗanda suka zo suka yaudari gwamnati suka ce lalle sun tuba, suna son za su ajiye makamansu su kuma suka sulhu da gwamnati. To a ƙarshe kuma ƙarya suka sun yaudari gwamnati ne, inda lokacin da suka zo aka gama wannan sulhu aka ɗauki bindigogi aka basu a matsayin wanda za su zama jami'an tsaro kuma su taimaka ma gwamnati duk inda wani mai barna yake a ji a kamo shi. Sai da aka ɗauki wannan bindigogi aka basu, a ƙarshe mutanen nan yaudara suka yi, inda suka gudu da wa'innan makamai kuma suka koma wajen 'yan uwansu 'yan Boko Haramun suka ci da gaba da aikin barna. To yanzu ganin haka duk wanda ya samu wannan labarin cewar wa'ancan sun yaudara, to ko da wani yanzu kamar yadda wannan ya fito ce yanzu yana son shi ma ya tuba ya daina wannan harka ta ta'addanci, to kaga babu wanda zai ƙara yarda da shi, tunda ana tunanin cewar waɗancan ga ta hanyar da suka biyo sai da aka yarda da su 100%, amma a ƙarshe suka ci amana kuma suka cuci mutane suka gudu. To dalilin da yasa kaga ƙila yanzu haka wannan ba za a yarda da shi ba. Duk da dai wani lokaci ko da an yi sulhu da 'yan bindigan nan kamar yadda na faɗa muku, su jami'an tsaro wani lokaci sukan tada wannan sulhu na kama mutane su tsare su ce sai sun ɗauki kuɗin beli sun bayar. Kuma su kanshi shugaban 'yan bindiga Bello Turji shi ma da wannan abun ya yi amfani, inda ya ce lalle da dama filanin su ba tare da sun aikata wani laifi ba akan kama su a tsare su a ce sai sun ɗauki kuɗi sun bada, inda za su je su dinga kama shanun su suna sayarwa wani lokaci shi ta shara suna shan wahala. Yace shi ma sanadiyar haka ne yasa suka fara wannan harbi da bindiga kuma suke ɗaukan fansa akan 'yan uwansu. Duk da shi ɗaukar fansa ba abu ne wanda ya kamata a ce lalle mutum yana yin shi ba. Ya kamata dama idan an samu saɓani tsakanin kai da mutum ya kamata ka je ka shigar da ƙara ne abu ta hukumance a yi. To amma ko matsalar shi ne duk abin da kace zaka bi shi ta hukumance shi kuma sai kana da kuɗi, din da menene ka dinga asarar kuɗin ka kenan, a dinga kuma maka hanya yau a ce can gobe a je can. Kuma matsalan tsakanin 'yan sanda da lauyoyi da alƙalai kansu fa a haɗe yake. Kai da baka da mukami na gwamnati ka shiga shari'a irin wannan lalle za ka sha matukar wahala, domin menene ga gaskiyar gata amma za a dinga maka hanya ne, a dinga karɓar kuɗinka. 'Yan sanda su kansu su karɓa, lauyoyi su karɓa, alƙalai su karɓa, yara alƙalai su karɓa. Kuma da zarar aka ce za a yi abu ba ka bada kuɗi ba sai a ce to ai za a fasa. Kaga haka tunanin to ai kuɗin da ka kashe a baya kuma kai asarar wannan kuɗi, haka za ka ɗauka wannan kuɗi ka ta barwa. To wani lokaci irin wa'innan wahalhalun da dama yanzu su suke hana mutanen mu su je kotu su kai ƙara ko ofishin 'yan sanda, sai su kwamace ai kwanda su ɗauki doka da hannu kawai a ta aikin barna a rasa shin wane ne mai gaskiya. Tunda yanzu da kun ga irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na kama mutane a kashe su, ko da wani lokaci yanzu ana son 'yan bindigan 'yan san sabu ne a sulhu da su daina wannan harbe-harbe da suke da bindiga domin a zauna lafiya. To amma fa abin kwata-kwata da zai yiwu ba, tunda an riga an ɓata. Gyarawan yana da matukar wahala kuma yanzu a ce zai gyaru lokaci ɗaya. A'a haka yanzu a dinga dubi-dubi, wasu ce sun tuba sun aje makamai, wasu kuma su je su cika da barnar su kamar yadda suka saba. Dan Allah dan
annabi dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa ka yi share din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kallo. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Ya aiki? Alhamdulillah malam. Kacce mi? Nace ina jin maganganu sama-sama. To ka wannan mi? Na cewa za ka aje makamai. To ka san magana ga bakin mai ita ta hi daɗi. Don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son ka yi magana da ni. Insha Allah. To shine nake son in ji don Allah ne a gaskiyar maganar. A haka ne kai malam. Za ka aje din? Insha Allah in za a kyale mu zanna lahiya ba. To aya wannan matsala ce wadda zaunawa na za a yi sulhu. Amma abinda adda problem abinda baya da daɗi shine yaudara. Abinda ake nufi da yaudara musamman kun yi ta cewa an yi ta sulhu da ku ana sabawa kuma kun yi ta yi kuna sabawa. Insha Allah. Kuma kamin mu saba sai an saba mana. To amma abinda ni nika son ka sani yana da kyau ya zama kada duniya ta ɗauki cewa ka ce za ka yi sulhu ya zama kuma da baya abin ya bayyana ba gaskiya ba kaga za ka sa alamar tambaya ga mutane. Insha Allah. To amma yanzu magana ta watsu sosai na cewa za ka aji makamanka. Insha Allah. To yanzu akwai wani lokaci da kasa wanda zuwa wannan lokacin kaka sun ka gabatar suwa ko koyaya? Gaskiya ban tsaida shi ba malam. To ni abin da nika so da kai. Na dai kudurta ga zuciyata. To don Allah ka ji tsoron Allah ka ɗauka cewa an samu jarabawa kuma jarabawa in mutum ya koma ma Allah za ta wuce. Ka sama zuciyarka imani da taƙawa cewa za ka tuba don Allah ba don wani ba. Kuma wallahi in ka yi haka nan Allah zai yi ma abin da baka tsammani. Amma cewa baka sa lokaci ba ya fi zama abin nan ni abin da na aza kawai yanzu ka ce kila za ka gabatar da komi ka miƙa ma don abin da adda fa'ida ka hito da kayayyakinka ka ba gwamnati bisa ga amincin Allah dole Najeriya akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ka gamsu da su ka yarda da su ka yarda ba za a zalunce ka ba idan suka shiga tsakani ka miƙa makamanka. Domin ko ka ce ka aje makamai tsakani da Allah in ba mutane sun ga an gabatar ma gwamnati makamanka ba da komi ga hili mutane ba za su yarda ba tunda gwamnati ta yi ta yaudarar mutane. Sai a zo a ce an yi sulhu da ku an yi kaza da bayan mutane su gano karya na a ɗauko wasu tsohin bindigogi a gabatar ma mutane waɗanda suke na karya ne. To musamman yana daga cikin taka tsantsan musamman duk wanda yake da alaka da ilimi. Kila ka fahimta musamman malami mai wa'azi ya yi magana ya ce ka aji makaminka da baya ta bayyana baka aji ba an samu matsala. Saboda haka da Allah ka tara yaranka ka ji hanyoyin da kake ganin su ne maslaha saboda al'ummar dai musulmi halin da ake ciki yanzu a kura ta kai bango. Kowa ya matsu kowa yana cikin mummunan hali. Insha Allah. To Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata. Amin ya Allah. Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata. Amin. To Allah a yi kokari a yi haka nan. Insha Allah muna da wannan kudurin ga zuciyar mu ɗan Allah ya yarda. To Ubangiji Allah ya cika wannan nuhi. Ubangiji Allah ya sa haka nan. Amin ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Ya aiki? Alhamdulillah malam. Kacce mi? Nace ina jin maganganu sama-sama. To ka wannan mi? Na cewa za ka aje makamai. To ka san magana ga bakin mai ita ta hi daɗi. Don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son ka yi magana da ni. Insha Allah. To shine nake son in ji don Allah ne a gaskiyar maganar. A haka ne kai malam. Za ka aje din? Insha Allah in za a kyale mu zanna lahiya ba. To aya wannan matsala ce wadda zaunawa na za a yi sulhu. Amma abinda adda problem abinda baya da daɗi shine yaudara. Abinda ake nufi da yaudara musamman kun yi ta cewa an yi ta sulhu da ku ana sabawa kuma kun yi ta yi kuna sabawa.
insha Allah kuma kamin mu saba sai an saba mana. To amma abinda ni nika son ka sani yana da kyau ya zama kada duniya ta ɗauki cewa ka ce za ka yi sulhu ya zama kuma da baya abin ya bayyana ba gaskiya ba kaga za ka sa alamar tambaya ga mutane. Insha Allah. To amma yanzu maganar ta watsu sosai na cewa za ka aji makamanka. Insha Allah. To yanzu akwai wani lokaci da kasa wanda zuwa wannan lokacin kaka son ka gabatar suwa ko koyaya? Gaskiya ban tsaida shi ba malam. To ni abin da nika so da kai. Na dai kudurta ga zuciyata. To don Allah ka ji tsoron Allah ka ɗauka cewa an samu jarabawa kuma jarabawa in mutum ya koma ma Allah za ta wuce. Ka sama zuciyarka imani da taƙawa cewa za ka tuba don Allah ba don wani ba. Kuma wallahi in ka yi haka nan Allah zai yi ma abin da baka tsammani. Amma cewa baka sa lokaci ba ya fi zama abin nan ni abin da na aza kawai yanzu ka ce kila za ka gabatar da komi ka miƙa ma don abin da adda fa'ida ka hito da kayayyakinka ka ba gwamnati bisa ga amincin Allah dole Najeriya akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ka gamsu da su ka yarda da su ka yarda ba za a zalunce ka ba idan suka shiga tsakani ka miƙa makamanka. Domin ko ka ce ka aje makamai tsakani da Allah in ba mutane sun ga an gabatar ma gwamnati makamanka ba da komi ga hili mutane ba za su yarda ba tunda gwamnati ta yi ta yaudarar mutane. Sai a zo a ce an yi sulhu da ku an yi kaza da bayan mutane su gano karya na a ɗauko wasu tsohin bindigogi a gabatar ma mutane waɗanda suke na karya ne. To musamman yana daga cikin taka tsantsan musamman duk wanda yake da alaka da ilimi. Kila ka fahimta musamman malami mai wa'azi ya yi magana ya ce ka aji makaminka da baya ta bayyana baka aji ba an samu matsala. Saboda haka ga Allah ka tara yaranka ka ji hanyoyin da kake ganin su ne maslaha saboda al'ummar dai musulmi halin da ake ciki yanzu a kura ta kai bango. Kowa ya matsu kowa yana cikin mummunan hali. Insha Allah. To Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata. Amin ya Allah. Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata. Amin. Allah a yi ƙoƙari a yi haka nan. Insha Allah muna da wannan kudurin ga zuciyarmu ‘yan Allah yarda. To Ubangiji Allah ya cika wannan nuhi. Ubangiji Allah ya sa haka nan. Amin ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya aiki. Alhamdulillah malam kacce mi. Na ce ina jin maganganu sama-sama. To ka wannan mi. Na cewa za ka aji makamai. To ka san magana ga bakin mai ita ta hi daɗi don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son ka yi magana da ni. Insha Allah. To shine nake son in ji don Allah ne a gaskiyar magana. A haka ne kai malam. Za ka aje ɗin? Insha Allah. Waɗannan mutane da kuke gani na farko suna cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ɓarayin daji masu satar mutane fashi da makami satar mutane domin neman kuɗin fansa sannan suna cikin mutanen da su kuma suka shahara wurin ba da labari na sirri da kuma gayyato ɓarayi su zo su yi mutane ta'addanci informant. So kamar yadda kuke gani an kama su ranar 19 a ranar 8 ga watan 8 da misalin karfe 8 lokacin da muka samu labarin sirri da Aliyu Sama'ila da Kabir Aminu da Shagari Abubakar da Umar Garba da Sani Lawal da Murtala Abubakar da Basiru Abdullahi dukansu suna zaune a layin kwari da ke karamar hukumar Danja. Wani lokaci a watan da ya wuce na Jun sun shiga gidan wani bawan Allah Abdullahi Muhammad da ke layin kwari a Danja. Bacin sun sassare shi sun masa mugayen raunuka sun saci matarsa da kuma mahaifiyarsa kuma lokacin da suke kokari za su yi daji da ita jami'anmu da 'yan bijilanti suka samu labari inda aka yi musayar wuta Allah ya sa
suka gudu suka bar waɗannan mutane waɗanda na faɗa muku, matar shi wannan bawan Allah da mahaifiyarsa aka cece su a hannunsu. Sannan ranar 7 ga watan 8 har ila yau sun ƙara dawowa shi wannan ƙauyen inda suka shiga gidan wani bawan Allah Yunusa Danjuma, suka fasa shagonsa provision store, kuma suka kwashe kayayyakin da ke cikin wannan provision store wanda kudinsa ya kai naira 393. Daga nan suka je gidan wani bawan Allah Alhaji Murtala Yakubu, kuma suka saci matarsa suka ɗauke ta mai suna Fatima Murtala ai shekara 25 wanda suka daji da ita. Suna hannunmu kuma ga su muna gudanar da bincike kamar yadda kuka gani, ba musu suke yi ba. Wannan bawan Allah shine shugabansu kuma zai yi bayani. Da sunanka? Aliyu Ismail. Shekarar sana'a? Shekarar kanawa? 30. A ina kake da zama? Layin Kwari. A ina layin Kwari? Danja. To ka ji zarge-zargen da ake muku, ya bayanin yake? Lallai wannan mata ta ranar da ake magana, lallai kamar yadda ake shirin mutane sun kira za su suka kira a baya kuma kai ka ba su labari? shi wani yaro ne wane ne ya zo ya ɗauke ta? Brian yaron ka ne? yaro ne wannan al'amura aka ɗauke ta, to sai aka yaya? Nawa aka biya ko har yanzu ba su ke? Tana hannu, har yanzu tana hannu. To sai kuma wanne? sai shi kuma magana da musu wanda ya ce gaskiya ban san shi ne wannan da ya ɗauka masa. To waɗannan barayi an ce kara hulɗa da su wani ana ce masa ko dogo da su wane ne? Shi wannan dogo sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi, shi ma kuma dalilin haɗuwa ta da shi dalilin waye kai zo daga nan shi kuma dogo ya haɗa ka da suwa da mutanensa suke kiran ka kana ba su labari. Yanzu duka wannan harkar waɗannan mutanen da waye duk tare kuke wannan harkar? To yanzu duk da kuka fara wannan harka kamar nawa ku samu? An baka salalaka? Ba riga aka gudu ba kuma kai za ka kana da yanzu me za ka ce akan wannan abu da kuke yi? Ga ku kuna cikin gari tare da al'umma, amma kuma a ƙarshe ku kuke zaluntar al'umma, kuna haɗa baki da barayin daji, kuma a zuwa kwashi yan uwanku, a kwashi iyayenku, a kwashi makotanku, kuma da hannunku kuna ciki kun sani. Wannan biyar amari jari sannan kuma muna duba ga Allah, sannan kuma muna duba ga mutane da gida. Allah ya yi kowa insha Allah, kuma muna duba Allah da kar ya saka samu aikata. Allah ya shirye ku. Je ku zauna.